itikafin nan mu ne mafi sauki a Victoria Island a nan, 15,000 mafi sauki kenan, kuma ba za a baka abinci ka ci ba fa. amma ka je wurare kamar Lekki ina ne za ka samu wurin da ana yi 150 ma, kuma ba za a baka abincin ba, da ta cewa za a baka AC 24 hours. to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, sunana Imam Suleiman Ibrahim, limamin masallacin 1004 Victoria Island, Lagos, kuma shugaban jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna a jihar Lagos. To ala kulli halin, itikafi nan da kamar yadda aka sani ne, masallatai ana yin itikafi kuma ana rajista ne. Duk wanda zai itikafi zai yi rajista. Dalilin yin rajista din yana da kyau saboda a san ainihin masu yin itikafi a hukumance, saboda in case of wani abu ya faru. Sannan yin haka kuma yana maintaining ainihin crowd na yawan mutane. Sannan kuma wurin rajista din nan ne za a tantance mutanen da za su yi itikafi, a gane wanda zai yi itikafi ya san abin da zai yi. Nan ana iya ganewa daga wurin yin itikafi, wurin abin nan registration din akan dan samu wurare da dama a cewa wane bai dace kai itikafi. Wani ya zo ma da shi bai ma san itikafi ba ne, musamman ma wuraren da wani lokaci zaka ga an zo cikin itikafi an dan ba mutane, don yanzu ma da yawa mutane suna zuwa itikafin saboda wani lokaci cikin ramadana zaka an je an dan ba mutum yan abin nan dan taimako ko wasu kyaututtuka. To da yawa sai su dauki wannan advantage da itikafi. In ka ce mai me ka zo yi, sai ya ce that way da they pay money. To me ya sani, so ka bai gane ba. Wasu ma arna ne, don nan ma kusan wasu lokuta da dama mun ga wasu arna sukan shigowa su zo su shiga da sunan itikafi. Wasu sukan shigowa ma da niyyar sata, su saci kayan mutane. Shi sa yin overall tantancewa a wurin registration sannan a itikafi, wannan shine mataki na farko. Ya danganci irin registration da za ku yi. Registration ne wanda free ne ko biya ne, amma kamar nan yanzu kaga mu itikafin nan mu ne mafi sauki a Victoria Island a nan, 15,000 mafi sauki kenan, kuma ba za a baka abinci ka ci ba fa. Don wannan yana daga cikin kudin da za a yi shara, kudin da za a yi security, kudin da za a baku wuta akai-akai, da sauran ruwa da za ku yi amfani da shi, da sauran toilet da za a kwashe a wannan wuri, domin mutane suka kai 100, 200, 300, kai kasan kowane kwana 2-3 ya kamata a ce an zo an kwashe toiletin, ba ka ba yana iya fashewa. So waɗannan services ne zai ci wannan kudin ma, in ba dai abin nan ba. Amma ka je wurare kamar Lekki ina ne za ka samu wurin da ana yi 150 ma, kuma ba za a baka abincin ba, da ta cewa za a baka AC 24 hours, banda AC 24 hours. Sannan waɗannan abubuwa da na lissafi, akwai receipt, akwai shara, akwai security, akwai light, akwai kuma kwasan bahaya, sannan kuma akwai tax da abubuwa da za a yi a fannin registration wanda zai yi consuming wasu nau'i na kuɗi. So irin waɗannan abubuwa su ne ainihin matakaiya da ake da shi a wurin shiga itikafi. Okay, me wanda zai shiga itikafi, wanda zai yi ibadan nan, me ya kamata ya sani ko me ya kamata ya yi? Wanda zai shiga itikafi to ya kamata ya san menene itikafi. Ya kamata ya zama na kuma yana da wani hadafi na musamman, ma'ana manufa musamman da za ta kai shi yin itikafi. Manufa dai babba a musulunce wanda sanadiyan shi ne aka shar'anta yin itikafi, shine neman lailatul qadar. Domin babu arzikin da musulmi zai nema a cikin rayuwarsa mafi girma da ta kai arzikin lailatul qadar. Lailatul qadar dare ɗaya ne wanda kake fatan Allah ya yi maka muwafaka. Idan kai muwafaka da wannan daren, za ka samu ladan wanda ya ta azumi yana ibadan shekara 83 da 'yan kai, ma'ana wata 1000, kamar da Allah ya fada, lailatul qadari khairun min alfi shahar. Kaga lailatul qadari cewa ya khairun, ya ma fi wata 1000, ba ma yake daidai da wata 1000 ba. Kenan
ainihin ladansa babu wanda ya sani. Lissafin wata 1000 da kuma shekara 83 ko da hudu, wannan maganan wata 1000 ne ake magana, amma shi wannan ya fi wannan wata 1000 din. To saboda shi ake yin itikafi. Ana tabbacin cewa 10 ƙarshen ramadana babu shakka a lokacin nan ne ake samun lailatul qadar. Sannan kuma duk musulmi da ya shiga masallaci da kyakkyawan niyya yana neman ya samu wannan lailatul qadari, in dai har ya zauna masallaci ya yi kwana 10 karshe, to kada ya tambayi wani, kada ya jira wai sai wani ya zo ya ce masa wai an yi lailatul qadari ko ba yi lailatul qadari ba, ko ka samu ko baka samu ba. Ka samu. Wannan shine ainihin magana mafi inganci. Matukan kana masallaci, to wai shin ma masallaci kawai ne ake samun lailatul qadari? A'a, ko kana kwance gidanka ma zaka yi lailatul qadari. Matukan lailatul qadari ranan ya zo, ba bacci kake yi ba, ibada bautan Allah kake yi, to ko gidanka kake ka samu lailatul qadari. Ko cikin jeje ne kake tafiya, ka samu lailatul qadari. Duk inda kake a wannan lokacin, aka ce daren nan, wannan rana dare ne na lailatul qadari, kai kuma a wannan lokacin kana kan aikin Allah wanda Allah ya shar'anta yake so yake yarda da shi, to kai muwafaka da lailatul qadari. Ba sai ka jira wai ka ga wani abu ba wani abin da ake gani. Galibin ma mutanen da suka ce sun ga wani abu ƙarya ne kawai, domin neman su fifita kawunan su ne akan wasu, a ce ana ganin wani abu na musamman. Amma wannan shine manufar lailatul qadari, dalilin shi ne ake yin itikafi.